Karo na 18 a kimiyyar musulunci. Yau za ku ji yadda duk wani inji mai motsi ya samo asali daga ayoyin Qur'ani, tun daga keke da mota har ta ragon diga. Amma da farko ku duba wane ne uba ga tsohon kirkirar robot, za ku ga aljazari. Haka zalika wane ne uba na kirkirar karan shaf, za ku ga dai shi din ne. Har ila yau kuma wane ne uba ga mafarin kirkirar agogon giwa, shine dai. Daɗin gushi kuma dai wane ne uba ga kanikancin na'ura masu motsi na musulunci, shine dai. To me yasa idan aka duba father of mechanical engineering sai aga James Watt? Saboda tsabar wulakanci sai ka sa father of Muslim mechanical engineering sannan zaka ga gwarzon namu. Shi Watt ya zo shekara 300 baya, Aljazari ya zo shekara 1000 da suka wuce. Shine na ce wai ba duniya ɗaya muke bane ne. Asalin sunan shi Ismail ibn Razaz Aljazari, ya rayu a ƙarni na 12 miladiya. Ya yi aiki a fadar Artukik, daular da ke tsakanin Turkiya da Iraki. Shararren injiniya wanda ya fara mafarkin aiwatar da kirkirar robot da na'urori masu motsi tun shekara 800 kafin a gina kamfanin Tesla. Aljazari ya yi aiki a fadar Nasiruddin Mahmud da sarakunan da suka zo a bayan shi. Shi kirkiri mutumin da ke raba shayi, kuma shi ya zana shi sannan ya kirkire shi da kanshi. Ya saita shi ta yadda duk wanda ya zo zai zuba mai shayi aka auna lokaci. Idan ya zuba shayi aka ɗauka kuma zai ƙara zuba wani. Ya kuma ƙera famfan ɗawisu wato na'uran wanke hannu. Idan an kunna ta sai ta bulbulo ruwa ta bakin ɗawisu. An yi ta ne don alwala ko wanke hannu kafin a ci abinci ko bayan an gama ci. Kuma bayan wanke hannu ita ke baka tawul ka tsana ruwan. Kuma ya kirkiri kwale-kwalen makaɗa na sharholiyar fada. Aka sa su a pool, da kansu suke tuka kansu kuma suke kiɗansu da kansu da sauti. Ba batir, ba wutar lantarki, zallar ruwa ne ke ba su energy. A baya duniya ta shaida agogon ruwa. Aljazari ya kawo ma duniya agogon giwa. Ya sarrafa agogon da ke motsi wanda ke aiki ba kakkautawa ba dare ba rana. Agogon da duniya ba ta taba gani ba ko jin labari. Ya kera abin shi cikin kwarewa da kintacen lokaci daidai ba sabani. Lalle a gaida Aljazari. Kuma shi ya fara kera karan shaf a duniya. A takaice duk wata mota ko wani inji mai motsi ya samu ne ta dalilin kwaikwayon fasahar kirkirarsa. Kuma na gaya muku ayoyi da hadisai ke motsa su wurin wannan kirkirar. Da ayoyi suke amfani wurin karfafa tunani da binciken su. Yadda suke ciro kimiyya a cikin ayoyi, misali idan suka karanta aya ta 10 cikin suratul saba'i, wa laqad atayna Dawuda minna fadla ya jibalu awbi ma'ahu wa tayr wa alanna lahul hadid. A ƙarshe da Allah ya ce mun hure ma Dawuda ikon sarrafa ƙarfi. Tarihi ya nuna yana kera abubuwan da yake so, sai ce su ma bari su gwada za su kera da izinin Allah. Daga ƙarshe ya wallafa littafinsa mai suna Kitab fi ma'arifatul hilayatul handasiyya. Sai bayan shekara 700 Turawa suka fassara ta zuwa The Book of Knowledge of Ingenious Mechanical Devices. Suka kwashi fasaha tsantsan ta ba mis. Wanda yake so zai iya karantawa ya ga yadda aka baje kolin ilimi. A ciki yayi zane-zanen na'ura da bayanansu sama da guda 100 da kuma bayanai yadda za a kera su. Yayi zane-zane fa da kere-kere waɗannan masu mun taɓa ne. Sauran duk suna cikin littafin. Link din littafin yana WhatsApp channel ɗina, ku shiga ta comment in kuna son ku karanta, a TikTok kuma yana bio ɗina. Kar ku gaji da tunku da irin wannan sakon. Izzar musulunci ne ke daɗa bayyana.